gwamnonin da ya gama zagewa su ne dai gwamnoninmu, su muka bayan su ba wasu. Amma lokacin da yake zagin wani na ce mai duna, duk sauran daɗi suke ji. Lokacin da ya zo yana ce wani tsula, kowa daɗi yake ji. Yanzu kuma ya zo ya samu hankaka. Amma can da za gane abin shakiyanci ne, da ya tashi zai waka garin su, duk ƴan garin su sai da ya kirgo su a matsayin mutanen kirki dukansu. In baka taba jin ta ba ka je ka ji wakar jihata. Yau dai wakar ta jihata ce, na san wasu na canke wacce ce. Shugaba na kasan ministan mai baba Buhari dan jihata ne, gwamna Masari dan jihata ne, Mamman Daura dan jihata ne, Sani Zangon Daura jihata ne, Ilawan Daura dan jihata ne, yawa Hadiza Bala Usman ta jihata ce, ministan aviation Hadi Siri kama na jihata.